Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin taskar masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna kaidinsu, mallakar Sana'a S Matazu. Haka Khadija ta koma tudun wada ta fuskanci rayuwar aurenta cike da haƙuri da juriya. Satinta 2 da dawowa tana zaune a babban falo tana kallon Sunna TV. Sai ga Amina da irin atamfar da ta ba Hafsa cikin murmushi ta ce, Mina, kin ga kuwa na bada atamfata da na je doguwa? Kasancewar anko suke ita da yarinyar tun bayan kawo ta bada guntuwar tata aka ɗinka mata. Sai ya zamana tare suke sawa. Bayan ta gama kallon ne ta ɗauki ɗanta ta wuce. Da yamma ta fito zuwa ɗakin girki ta hangi likita da matarsa da yaransu sai nishaɗi suke yi. Ta ɗauke kanta don idan da sabo ya ci a ce ta saba. Har ta gota ta tsinkayi muryarta tana faɗin, wai likita mutum don takamarsa yana da dangi a ƙauye idan ya je sai ya kwashe kayan sawarsa ya basu? Nan take gaban Khadija ya faɗi, ta lura wata ƙullalliyar ake shirin ƙulla mata. Tana jin yadda ta zage take faɗa masa ta bada atamfarta kuma bai dace ba, tunda tare suke yin anko da Mina. Mamaki ya kama ta, ita dai a saninta ba likita ne ya yi mata atamfar ba. Hasali ma Hafsat da ta ba atamfar mahaifinta ne ya yi mata ita. Nan fa ya hau kai ya zauna ya dinka bala'i. Ƙarshe ya ce sai ta karɓo, ita kuma ta rantse akan da ta karɓo sai dai aurenta ya mutu. Faɗa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dalilin wannan dakta ya saki Khadija saki ɗaya. Ta tattara ta dawo gida, nan fa kowa ya ɗora mata laifi a ganin su ta kasa haƙuri ne, musamman yadda tun asali sun santa ba ta son kishiya. Nan fa aka dinka yi mata surutu, aure duka shekara 1 da rabi amma a ce ta fito. Hatta da Madubo sai da ya yi fushi da ita, yaya Abubakar ne kaɗai ke mata uzuri, ba wanda ta bi ta kansa. A haka ta ci gaba da shayar da ɗanta har ya isa yaye, wato ya cika shekara guda. Ganin da girmansa ya sa ta yaye shi ta maidawa mahaifinsa shi, duk da tana tunanin rayuwar da zai yi a cikin gidan mahaifinsa, tare kuma da tata sabuwar rayuwar ta zawarci a ɗakin mahaifiyarta. Zaman Khadija wani irin zama ne ya zo mata. Ko da tana budurwa bata saba da yawace ba, bare kuma da ta mallaki hankalinta. Mama kullum cikin yi mata nasiha take kan yawan tunani da ramar da take yi. Danginta duk a tunaninsu likita zai mai da ita kafin ta gama idda, amma ina shiru tamkar malam ya ci shirwa. Abban Mukutar ba ƙaramin ɓacin rai ya shiga ba jin mutuwar aurenta. Addalibuna kuwa a murmushi kawai take tana kaɗa kai kamar ƙadangaruwa. Tana da yaƙinin rabon Abdalla ne ya tsawaita zaman yarinyar a gidan likita. Shawarwari ta bata sosai, ciki har da komawa karatu. To ita ma a nata ɓangaren burinta kenan. Madubo shi ya zame mata abokin hira, mutum mai sauƙin kai da ɗaukar rayuwa ba komai ba. Ita ce take kula da ɗakinsa ta share masa tsaf, hatta da dukiyarsa ita take kula da ita. Ita take kula da shigowarta da fitarta, tunda ta dawo ko me ake bukata zai furta. Khadijatu ba su kaza, saura nawa a kaza. Ina da kaza a wajen wane, kullum aikin banduba kenan. Sosai take kula da shige da ficen kudinsa da masu noma suke aikowa. Hakan ya rage wa yayanta Aliyu aiki, ya mai da hankali kan tasa hidimar. Tun kafin ta gama idda, yayanta Abubakar ya soma cuku-cukun sama mata gurbin karatu. Cikin ikon Allah komai ya kammala, a daidai lokacin ne kuma Aliyu ya sama mata gurbin aikin koyarwa nan cikin garin Doguwa. Lokacin da Abubakar ya zo da maganar karatunta sai yake masa bayanin aikin da ta samu. Ganin duk abu biyun na da muhimmanci cikin rayuwarta sai suka zaɓi ta haɗa biyun, tana karatu tana koyarwa. Cikin ikon Allah ta soma a sa'a, tana aikinta tana karatunta tare da sana'arta ta saƙa. Hakan yasa take samun abin rufin asirin rayuwa ba tare da ta buƙata daga 'yan uwanta ba. Har ma ita take yi wa dangi hidima, a biki ko suna kowa yana faɗin alkhairinta. Komawarta makaranta ba ƙaramin farin ciki ya assasa mata ba. Duk yadda maza suke bibbininta babu wanda take saurara, har aka so matsegumin wai Aminu take jira. Idan ta ji hakan takan yi murmushi don ta san kawai fassarar su ce. Bayan shekara 3 kwanci tashi ba wuya wurin Ubangiji. Zuwa lokacin Khadija ta kammala karatunta har ta samu aiki a wata makarantar firamare nan gaban su kaɗan, wani gari mai suna Doka cikin ƙauyen Samuwal. Tausayi da son gina wa yara mata da ke garin rayuwa yasa ta karɓar aikin ba wai don tana muradi ba. Ƙwarai garin na da buƙatar taimako, akwai tarin naƙasu da tawaya da mutanen garin suka samu ta fanni daban-daban. Domin hatta da wajen da suka yi karatun abin dubawa ne, babu rufi ba komai, haka suke zaune. Zuwanta ne
ta rubuta wasiƙa zuwa ga kansilan garinsu. Da ƙyar aka samar musu da sabbin ababen zama da gyaran rufin sama. Aka ƙara yawaitar ajujuwa tare da raba musu kayan sawa, uniform da kuma littattafai. Jin daɗin abin da Khadija ta yi musu, ƙungiya guda iyayen yara suka yi har doguwa cikin rigar amadi da buhunhunan hatsi suka yaba wa Khadija. Modibo ya ji daɗi ƙwarai, haka ya dinka ƙara mata ƙwarin gwiwa da shawarwari. Haka take hawa mashin ta je ta dawo duk da suna da tazara, tana jin daɗin aikinta. Idan ta shiga ajin yara komawa take tamkar su, ta biye musu, haka take sanin matsalolinsu. Haka ma 'yan matan. Duk da cewar 'yan matan da suke makarantar ba su gaza su 8 ba, kuma duka ba su haura shekara 12 ba. A irin lura da take da su ne ta gano wata yarinya na gudun makaranta, ba ta zama a aji. Lokacin da ta tsananta bincike ta gano matar ubanta ce take takura mata. Har gida ta taka ta je ta yi mata nasiha, kuma alhamdulillah an samu sauyi. A ranar yini ta yi cikin damuwa, Abdallah kaɗai take tunawa, kowace rayuwa yake yi oho. Sosai dangi suka sako ta a gaba kan batun aure, ita kuwa gaba ɗaya mazan ma tsoro suke bata. Ba ta da aiki sai tunanin halin da Abdallah yake ciki, gashi Modibo ya hana ta zuwa gano shi. Ta tabbatar kuma yana cikin mawuyacin hali, don tana jinjina makirci irin na Furaira. Tana da yaƙinin ba za ta bar Abdallah ba. Tun safe ta tashi da nauyin jiki ga faduwar gaba, a haka ta fita zuwa wajen aiki. Bayan sun fito sun yi kalaci ne, tana zaune ta hango wani kamar Sunusi. Karasawa ta yi don tabbatarwa. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba, yarinya ya kawo 'yar kimanin shekara 4, bisa alamu kuma diyarsa ce. Da mamaki ta ƙarasa wajen, sai suka yi dariya gaba ɗayansu, yana nuna ta, ita ma tana nuna shi. Wai ke ce? Kai ne? Kowa da tsantsar mamaki a fuskarsa. Dariya suka yi a karo na biyu. A gurguje take tambayarsa bayan rabuwa. Yake shaida mata matansa 2. Ita ta yi masa jagora wajen headmaster, aka gama komai, nan yake mata kwatancen gidansa ba nisa da makarantar. Yarinyar da ya kawo kuma 'yar abokinsa ce ya kawo. Ko da ta nemi jin ko yaransa na makarantar, ya nuna mata a'a, a zatanta ko ba su isa sawa ba ne. Bata matsa jin dalili ba, suka yi sallama. Tun daga lokacin ya dasa mata karen zuƙa a makaranta, yana leƙo ta har ma wani lokacin da ɗan abin sawa a baki, in ji matansa. Tun da yake ka mata abu ba abin da ta taɓa ci. Haka ranar da ba aiki, shikenan a hanyar zuwa doguwa. Kowa ya san dawowarsa a cikin rayuwarta. Gaba ɗaya ya fitine ta, ya gallabi rayuwarta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zabge, ta rame kamar ba ita ba. Lokacin da Addalibuna ta kawo mata ziyara, ba ƙaramin faɗa ta yi mata ba. A lokacin ta sanar mata abin da yake faruwa. Murmushi kawai ta yi tare da nuna mata ta nemi zaɓin Allah. Kasancewar gida sun san Sunusi ya nuna sha'awar aurenta a baya, bai samu ba, kuma bai janye alaƙa da gidan ba. Hakan ya sa Modibo ya karɓi batunsa da muhimmanci. Cikin ƙanƙanin lokaci suka amince masa. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, saboda a tsarinta ita yanzu babu aure kam. Amma ganin kowa ya ƙi bin bayanta ya sa ta haƙura ta sallama. Cikin ƙanƙanin lokaci suka daidaita, aka ɗaura aure. Wata rayuwa. Sunusi asalinsa ɗan garin Samuwal ne, wani ƙaramin ƙauye cikin ƙauyen Doka. Karatun almajiranci ne ya kawo shi doguwa, yana da wadata, babu laifi. Manomi ne, yana zaune da mahaifiyarsa da matansa 2, sai kuma yayansa da ƙaninsa, dukkansu da matansu da 'ya'yansu. Gidansu babban gida ne mai fanni daban-daban, kamar gidan Modibo. Mahaifinsa ya jima da rasuwa, shi yake rike da akalar gidansu. Garinsu ba wani babban gari ba ne, amma akwai wadatar manoma daidai gwargwado. Akwai kuma ƙarancin masu ilimin boko da na addini. Akwai kishin na yawaitar matsafa a cikin garin, da kuma masu amfani da dodon maita. A lokuta da dama idan suka matsa kambunsu a rana, sai a samu mace-mace da yawa, musamman masu ciki da kuma yara ƙanana. Cikin gidan su Sunusi, matar wansa da matar ƙaninsa ana kishin mayu ne. Lokacin da matansa suka samu labarin zai auro 'yar boko kuma tsohuwar budurwarsa, sai duk suka tayar da hankalinsu. Amma sun san cewar ba su isa su hana shi ba, don Sunusi tsayayyen namiji ne. A ɓangaren Khadija kwata-kwata ba ta maraba da aurenta. Babban takaicinta shine ta baro birni ta yi aure a ƙauye. Amma Modibo ya dinka nusar da ita, musamman kusancin da ke tsakaninta da gidan Sunusi da kuma wajen aikinta. Haka ta haƙura ta rungumi rayuwa yadda ta zo mata. Aka ɗaura aurenta da Sunusi, ta tare a gidansa. Zuma da maɗaci. A hankali ta soma fuskantar Sunusi, wani irin murɗaɗɗen mutum ne mai murɗaɗɗen hali, ga wasa da ibada. Baya son sallah kan lokaci, ga kafiya da saurin fushi.
idan yana son mace to kuwa zai ja da kowa a kanta, ciki kuwa har da mahaifiyarsa. Wannan shine dalili na farko da ya ja mata tsana a idanun danginsa. Haka kuma shi mutum ne da ba shi da sirri. Abinka da ƙaramin gari nan da nan aka ɗauka ya auro ɗiyar masu surƙulle sun atarce shi. Sunusi mutum ne mai wadatar dukiyar noma, har Legas ana fita da amfanin gonarsa, dangin barkono, kayan masarufi. Amma abin takaici idan yaransa ba su da lafiya ba damuwarsa ba ce kan maganinsa, kuma har ya warke ba zai ce miki ya jikin wane ba. Idan kuma bai yi niyya ba a yau aka tashi ba shi da kuɗi to zai kaɗa kai ya yi ficewarsa. Alabashi ko ya dawo ya iske girki ba zai tambaye ki ba a san inda kika samu kuɗin yi ba, ko da kuwa sata kika samar da abincin. Lokacin da ta gama fuskantar ɗabi'arsa ta girgiza matuƙa. Ta haƙiƙance wata ƙaddara ce ta cillo ta rayuwa gidan Sunusi. Ganin irin ɗabi'unsa sai ta ɗauki ɗamarar ganin ta kawo sauyi a rayuwarsa. A hankali ta soma yaƙar duk wata muguwar ɗabi'a tasa. Ta yi nasarar tsayawa kan nuna masa muhimmancin sallah a kan lokaci da kuma zuwa masallaci don yin jam'i, musamman sallar isha'i da sallar asuba. Ta ji daɗin yadda ya karɓi gyaran ba tare da nuna mata wata matsala ba, don haka ta ci gaba da bin sa cikin tsanaki. A hankali har ta yi nasarar sa shi ya sa yaransa makarantar boko, amma duk wata hidima da ta danganci karatun ita ce mai ɗaukar ta. Bata tsaya iya nan ba, ta sha cirar kuɗinta ta ba wa macen da ke da girki a gidan, ko kuma ta sayi kayan abinci ta ajiye a gidan, musamman dangin ƙananan abubuwa kamar maganin sauro da sabulun wanki da kuma omon wanke-wanke, domin matansa da sabulu suke yi. A zuwanta ne ta kafa dokar hana wanke-wanke da sabulu. Duk mai aiki ko bata zo wajenta ta karɓa ba takan ba wa yara su miƙa mata. Wannan ya haɓaka ƙima da ƙaunarta a zuciyarsa. Zuciya kan na son mai kyautata mata. Khadija mace ce matar maraya, bata san ƙyashi ko hassada ba. Hakan yasa suka ɗauki tsana suka ɗora mata, ganin su shi yake ɗaukar kuɗin yana bata. Ita kuma bata taɓa nuna daga aljihunta bane, haka shi ma. Duk ranar girkinta kuwa da wuya a ci abinci lami. Idan bata saka nama ba za ta saka kifi, don tun tasowarta gidan mahaifinta ba a girki lami. Haka gidan Abba Mukutar da kuma gidan Dakta. Babban matsalar da Khadija ta fara fuskanta ita ce matsalar uwar mijinta, mahaifiyar Sunusi kenan. Don tun a ranar da aka kawo ta kirikiri ta fito ta zage ta tas, tana faɗin ta asirce mata ɗa. Ta shiga tashin hankali, ba ƙaramin girgiza ta yi ba, sakamakon tana tunanin ta gujewa wata matsalar ashe ga wata a gabanta. Hakan ya sa jikinta ya yi sanyi matuƙa. Abokan zamanta da fari ba ta da matsala da su, amma daga bisani sai ta gano Lantana ce mai ɗan dama-dama. Jummai da Lantana su ne matan Sunusi. Jummai ita ce uwar gida mai yara biyu, Khadija da Yusuf, sai Lantana mai yaro ɗaya. Khadija ba ta kishi da su ko kaɗan, don sosai ta hango gyara a lamuran rayuwarsu, kuma ta ɗaukar wa kanta ɗamarar gyarawa. Sai yanzu take ganin wannan auren nata tamkar wani jihadi ne. Allah ya taimake ta, ta fara komai cikin nasara. Tun wasu na ja baya har wasu suka karɓi sauyin da ta zo da shi. Zuwanta garin ya sa ta zama tamkar wata tauraruwa, duba da yadda ta fi su wayewa ta fannin addini da kuma ilimin zamani. A hankali ta soma jan 'yan matan garin jikinta, tana nuna musu rayuwa da muhimmancin ilimi. Hakan yasa ta samu masoya da mahassada masu ɗimbin yawa. Soyayyar da mijinta ke nuna mata ya fi komai assasa ƙiyayyar da suke mata, domin su a can hakan sabon abu ne. Nan da nan aka shiga ya maɗiɗi da Khadija, ɗiyar Fulani, ta asirce kowa da surkullen Fulani. Tun ana yi a bayan idanta har abin ya dawo a gaban idanta, kasancewarta ba mai hayaniya ba. Murmushi kaɗai ke haɗa ta da su. Da zuciya ɗaya take zaune da su. Mijinta na santa, yana alfahari da ita musamman fannin girki da tsafta. Don haka bata cika damuwa da sabgarsa ba. Gidan kansa ya san an samu sauyi. Duk tarin matan gidan nan ba mai share gidan saboda ganin ƙyashi. Amma zuwanta takan share shi tas, ta yayyafa ruwa ta share gidan ya ta ƙamshin ƙasa. Tana cikin wata na 5 da tarewa aka yi musu biyan albashi, ta cira, aka gyara musu kewaye, aka yi daɓen ƙasa ya koma na siminti. Kullum ko ba aikinta ba tana sa omo ta wanke ta yayyafa kananzir ko aizal. Wannan ya ƙara mata martaba da ƙima a zuciyar mijinta, har ma an samu masu koyi da ita, wasu tsiraru na mutan gidan da ma maƙota. Babban agaji da ta yi musu shine ta buɗe makaranta ta matan aure da 'yan mata. Su ne suke zuwa ranar Asabar daga safe har zuwa dare. Da safe karatu take musu, da dare kuma masu tambayoyi game da addini ko zamantakewa.
'Yan mata kuma Lahadi duk da kwanaki 5 ba ta da hutu tana gun aiki amma ta sadaukar musu da kwanaki 2 da suka zame mata hutu. Haka take fama da zirga-zirga ga gajiya sai ta yi kamar ta daina sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Arzikinta ɗaya mijinta ba shi da mita, shi dai matuƙar ba za a ba wani abincinsa ba to ba shi da matsala. Wajen da suka sha bambam kenan domin ita ɗin akwai kyauta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kawo sauyi mai girma a garin. Ta sha mamakin yadda wasunsu ke gudanar da ibada da kuma fannin ilimin auratayya. Duk da cewa mafi yawansu sun haife ta wani sa'ilin idan ta zauna har kukan tausayinsu take yi. Bata yi ƙasa a gwiwa ba har fannin girki ta taka muhimmiyar rawa wajen nusar da su. Sunu suna alfahari da ita a ko'ina, abokansa har ƙafa da ƙafa suke takawa gona suna yi masa godiya game da yadda aka samu sauyi ga matansu. Haka zaka ga yana hura hanci yana ɗagawa da alfahari. Tun zuwanta garin ba ta da ƙawa sai Balkisa wadda ta kasance maƙociyarsu kuma tana da alaƙa da mijinta ta fannin 'yan uwantaka. Mace ce mai wayayyen kai kasancewar aurenta na farko a cikin garin Doguwa ta yi shi. Bazawara ce sun shaƙu sosai da ita. In ba fita wajen aiki ba to kuwa fitar ta zuwa gidan su Bilkisan ne. Haka ita gun Khadija kaɗai take zuwa duk da cewar ta ji ana kishin tana bin malamai. Farkon alakar su karatu take koya mata daga bisani suka juye zuwa ƙawaye. Balkisu diyar ƙanwar mahaifin Sunusi ce ta girma Khadija sosai aurenta ne ya mutu take zawarci. Matsalar da ta kuma riska ita ce uwar gidanta Jummai kwata-kwata ta fito ta nuna ba ta ƙaunarta. Ko hanya ba ta yadda su haɗa sai dai Khadija tana yi mata uzuri sakamakon kanta akwai motsi ma'ana tana da mutanen ɓoye. A ɓangaren wasu daga mutanen gari kuwa ba sa maraba da ita ko kaɗan musamman da suka ji an ce ta yi karatu mai zurfi gani suke kawai bariki za ta yi musu a gari musamman mazan da suke tauye haƙƙin matayensu. A sannu-sannu ta gama fuskantar mutanen garin wasu irin mutane ne masu ƙyashi. Tabbas tana cikin wata irin rayuwa mai matuƙar haɗari. Fatanta Allah ya bata ikon tsallakewa. Dan mijinta ba ta jin ta tashi, ba ta da matsala da shi ko kaɗan. In ka ɗauke halayyarsa wadda da abarsa ta same shi kuma tana ƙoƙari wajen sauya shi. Cikin shirinta na riga da zani ta fito ɗas da ita sai zuba ƙamshi take yi. Fannin abokan zamanta ta ƙarasa ta yi musu sallama. Jummai ce ta ɗago har ta ɗauke kai sai kuma ta tsaya tana gwalo idanu. Inna billahiya. Sauraro Khadija ta yi tana dubanta ta ci gaba da kwararota. Yau me zan gani bariki har gida haka zaki fita ƙarti na kallonki? Dama an ce Sunusi 'yar bariki ya auro. Takaici ya kama Khadija jin yadda ake kiran sunan miji gatsal babu ko rusunawa. Tun zuwanta ta soma kiransa da baban Khadija amma ganin yadda suka ɗauki ɗumi ga lamarin yasa ta daina take kiransa da mai gida. Ta lura ko 'yar gaisuwar safe baya samu ballantana sannu da zuwa. Dan ranar da ta fara gaishe da shi ya kai mintuna 3 yana kallonta. Daga bisani ya amsa. Lokacin kuwa da ta nuna masa ya dinka zuwa yana gaishe da mahaifiyarsa sun sha dambarwa. Tunaninta ya katse sakamakon ganin mutanen gidan na rige-rigen fitowa. Nan da nan sai gashi sun zagaye ta suna kakkaɗi. Can ta hango Sadiya matar Sagir ƙaninsa da Atika matar Tanko yayansa da kuma mahaifiyar Sunusi. Har tana tuntuɓe duk sai ta muzanta. Mayafinta babu inda bai rufe mata ba, ita bata ga aibin shigarta ba. Amma saboda duhun kai har kira ake a zo a ganta. Kankace me sun zagaye ta kowa na tofa albarkacin bakinsa. Suna nan tsaye ya ƙaraso yana tambayar lafiya. A gajarce Lantana ta yi masa bayanin abin da ya faru. Tsaki ya ja yana faɗin ke dai Jummai Allah ya kyauta miki. Menene aibin shigarta? Take mahaifiyarsa ta hau tafa hannu tana gwalo harshe. Yanzu kai Sanusi ba ka ga aibin shigarta ba kamar wata arniya? Lallai na yadda kai ɗin ka zama shanyayye. Allah ya haɗa ka da ahalin Fulani masu kama kurwa. Atika ta yi tsagal ta furta kurwar mu kur. Wani wawan kallo Khadija ta wurga mata haka kawai ta ji matar bata kwanta mata ba. Tun zuwanta ko idanu suka haɗa sai gaban ta ya faɗi. Ba wanda ta tankawa ta juya ta yi tafiyarta. Lantana har bakin zaure ta rakota tana yi mata a dawo lafiya. Har ga Allah hankalinta ya fi kwanciya da Lantana duk cikin gidan sai dai yadda take mata rawar jiki ta fara sanyi da ita tana gudun komawa gidan jiya. Haka ta kasance wajen aiki sabuwar rayuwar da ta faɗo mai cike da wasu irin bauɗaɗɗun mutane.
Jin kanta ya soma juyawa ya sa ta tattara komai ta ajiye gefe ta fuskanci abin da ke gabanta. Can a garin Tudun Wada, tun bayan tafiyar Khadija sai duniya ta zamar wa Furaira sabuwa. Karanta take ci babu babbaka, ballantana da auren aminiyarta Sahura ya mutu, nan take yi ne suna azabtar da Abdallah kusufa na nau'in azaba sun sani. Basu duba kankantar yaron ba, Amina kadai ke jin tausayinsa, ita take kula da shi. Ya shayi ne da kashi a jikinsa har sai mahaifinsa ya dawo ya wanke masa. Gaba ɗaya dakta ya koma wani talasirin namiji. Sabon salo, kiran sallah da usur ba. Shi ne habaicin da Atika take wa Khadija yayin da ta ga abin da yake faruwa. Ba komai ke faruwa ba face kusancin da aka samu tsakanin Khadija da Lantana. A fakaice Lantana ta zame wa Khadija kamar wata baiwa, duk wata hidima da matar gida take yi ba ta barinta ta yi. Idan ta kwaso wanki za ta yi, to fa duk tsiya sai ta kama mata sun yi tare. Haka duk ranar aikinta kafin ta dawo ta yi mata hidimomin gida. Wanke-wanke da shara duk da wasu lokutan da asuba ake yin sa. Har ta kai ta kawo wata rana har girki take yi mata. Tun Khadija na ja baya da ita har ta sakankance suka zama tamkar 'yan uwa ba kishiyoyi ba. Dinginsu gani suke surkullansu na Fulani ta yi mata yayin da kaso mafi tsoka suke ganin kwaɗayi ne da son iyawa irin nata. A haka zama ya miƙa har ta cika watanni 10 a gida. Da daɗi ba daɗi, haka ta dinka gangarawa har ta haifi ɗiyarta mace, sai dai kash yarinyar babu rai sakamakon jini da ta dinka zubarwa. Rashin kawo ta asibiti da wuri yayi sanadiyar rasa ɗiyar tata. To mai sauraro bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Kaidin su, mallakar Sana S Matazu. Na kaunar ki ba da wasa ba, akan ki ko